Yunƙura giwa mai kare namun daji, kai sarki yau duniya ta zamta mu. Amadu ne, malami ne kai a daina tamba ba mai gwadawa ta nuna. Sanni sarkin gobir na isa gauran giwa, Nasirun Bashar na Ali baban gardaye. Sarki yau duniya ta zanta mu. Amadu ne, malami ne kai a daina tamba ba mai gwadawa ta nuna. Sannu sarkin gobir na isa gauran giwa, Nasirun Bashar na Ali baban gardaye. Yunƙura giwa mai kare namun daji, kai sarki yau duniya ta zamta mu. Amadu ne, malami ne kai a daina tamba ba mai gwadawa ta nuna. Sanni sarkin gobir na isa gauran giwa, Nasirun Bashar na Ali baban gardaye. Yunƙura giwa mai kare namun daji, kai sarki yau duniya ta zamta mu. Amadu ne, malami ne kai a daina tamba ba mai gwadawa ta nuna. Sanni sarkin gobir na isa gauran giwa, Nasirun Bashar na Ali baban gardaye. Ubangiji na ni ban gaza da roƙo nai ba, saboda Allah kullum yanayi mangatanci. Na rike Allah shi yake tsaya man kullum, bakin mutum ya yi kaɗan ya ga raina ya ɓaci. Wanda ya ɗauki mutum yanayi mai illoli, Kabiru ya maza ya jin daɗin kwanci. Ni ga Allah ni dogara ban sanyo wani ba, da kayi wannan Allah yanayi marin jaye. Yunƙura giwa mai kare namun daji, kayi sarki yau duniya ta zamta mu. Amadu ne, malami ne kai a daina tamba ba mai gwadawa ta nuna. Sanni sarkin gobir na isa gauran giwa, Nasirun Bashar na Ali baban gardaye. Annabin Allah ɗan Amina ne gatana, madogarar kowa ne faɗin sarki Allah, wanda Allah ya tsara duka sunaye ne cikin mutuntawa masu shiryayyar jumla. Wanda ke son annabi ba za ya zan banza ba, a rayuwa ta sai ya ga kyakkyawar daula. Wanda ya ɗau annabi abin yabo ne kullum, jarabawar Allah ya haɗa da ya canye. Yunƙura giwa mai kare namun daji, kayi sarki yau duniya ta zamta mu. Amadu ne, malami ne kai a daina tamba ba mai gwadawa ta nuna. Sanni sarkin gobir na isa gauran giwa, Nasirun Bashar na Ali baban gardaye. Gani na zo in gaida Nasiru in koma, jinin gidan Ali sannu mai kayan yaƙi. Alamar ƙarfi na ga mai ƙiba na gano, da dai alamar yaƙi tana ga dubun doki. Mai dubun doki kayi taka kayi tarago, na kwance mai karfin jan ciki an sha taki. Da ganin sarkin gobir na isa ya kai sarki, ka daina jayayya ka jiya sarkin ƙauye. Yunƙura giwa mai kare namun daji, kayi sarki yau duniya ta zamta mu. Amadu ne, malami ne kai a
a duniya da birkila sai kai ba shi kalin dangi. Sanni sarki dan sarki kuma jikan sarki, kuna gani mai gina yana ballar shingi. Tunda tsuntsu kukan gidansu ne so ya rike, da mai buhu ya rena ka mai lelan bagi. Yanzu Allah ya yi Nasiru a gidan Ibrahim Kabiru, wallahi bakin ciki na ya yaye. Yunkura giwa mai kare namun daji, kayi sarki yau duniya ta zamta mu. Ahmadu ne malami ne kai a daina tamba ba mai gwadawa ta nuna. Sannan sarkin gobir na isa gauran giwa, Nasirun bashar na Ali baban gardaye. Ba ka tsoro ɗan shehu tun kana ɗan sarki, balantana yau kai ke kiran kowa isa. Musa ta wuce kiski ka dangare na katanga, jiba ya fada ta gwagwarmaya ko ya kosa. Ina sa kaunar ka baki tare da ni, da zuciyata ta jiba ta sosai numfasa. Cin mutunci na kai ka cire mani rehe, da zani ramawa na cire ma har saye. Yunkura giwa mai kare namun daji, kayi sarki yau duniya ta zamta mu. Ahmadu ne malami ne kai a daina tamba ba mai gwadawa ta nuna. Sannan sarkin gobir na isa gauran giwa, Nasirun bashar na Ali baban gardaye. Rike halinka na kaka da uwaye sarki na, muje don Allah yana nan bayanka. Ba kawa kowa sheri baban Abubakar, ashe mutum duk tsafinsa bai kai ƙarshen ka. Baba ka san kakannin duk wanda ka jama, sakinta ma ko su masu ja sun san naka. Tarwatsa su san ƙwarya bata kai akushi ba, a gane mai jan kakashin wuya nai ya karye. Yunkura giwa mai kare namun daji, kayi sarki yau duniya ta zamta mu. Ahmadu ne malami ne kai a daina tamba ba mai gwadawa ta nuna. Sannan sarkin gobir na isa gauran giwa, Nasirun bashar na Ali baban gardaye. Zuga ka ta da makera bari in ta da ubana, sarkin gobir mai martaba sarkin isa. Sanni nake tafiya ta babu garaje, cikin iyawar Allah ina kwana nesa. Inga sarkin gobir Nasiru mai kaunata, yo ido hudu lalle kabir hanna kosa. Mu muna kaunar sarki yanayi da mu Kabiru, amma sirrin zukata mun boye. Yunkura giwa mai kare namun daji, kayi sarki yau duniya ta zamta mu. Ahmadu ne malami ne kai a daina tamba ba mai gwadawa ta nuna. Sannan sarkin gobir na isa gauran giwa, Nasirun bashar na Ali baban gardaye. Da kayi sarki kuma ka zama hasken sarakuna, suna gani Nasiru kayi kwazon tsohonka. Martaba da karama da daraja da arziki, Ubangiji na duk ya gama ma ya baka. Wanga sarki ba jahili bane dan malami, kai ka san kar kuma na sani kar ta san ka. Gadon ban karfe ka nare har sai madi, a kyala guga mi za ta yi har ta lauye. Yunkura giwa mai kare namun daji, kayi sarki yau duniya ta zamta mu. Ahmadu ne malami ne kai a daina tamba ba mai gwadawa ta nuna. Sannan sarkin gobir na isa gauran giwa, Nasirun bashar na Ali baban gardaye. Kaga 'yan sarki da Nasiru ya zama sarki, suna ta kuri wai ba su cin kanzon dawa. Inda ba shi ne Allah ya ba sarki ba, sai kun yo hijira kun talauce dan yunwa. Ina 'ya'yan sarki ku bi sarki ku ji daɗi, saboda cini dai ban kiran ɗan
shanye. Yunkura giwa mai kare namun daji, kayi sarki yau duniya ta zamta mu. Ahmadu ne malami ne kai a daina tambaba mai gwadawa ta nuna. Sannu sarkin gobir na isa gauran giwa, Nasirun Bashar na Ali baban gardaye. Wani ɗan sarki don baya da kudin rogo, na gashi bakin titi yana lasar yaji. Kaga 'yan sarki sun haɗa kai sun bi gaskiya, mahaukaci ya koma yana kwasar daji. Na yi fira da shi sai yana faɗa man karya, yana bari amma so yake sai ya yi turji. Da ɗan sarki ya zo yana yi man ɓaɓatu, saboda mamaki sai da kaina ya banye. Yunkura giwa mai kare namun daji, kayi sarki yau duniya ta zamta mu. Ahmadu ne malami ne kai a daina tambaba mai gwadawa ta nuna. Sannu sarkin gobir na isa gauran giwa, Nasirun Bashar na Ali baban gardaye. Kai ci zabo malam ka gane ka sha daɗi, ko da ganin burgu ba shi daɗin nama. Lallai mai waka kowane ne ya san daɗi, ga mai gidan Hajiya Rabi yau can ni koma. Uwar gida Hajiya Rabi giwa sarauniya, da kin amince man mai buguna na rama. Idan Hajiya Rabi'atu ta yi mun gata, to ashe na ja atuwa zai kira na 'yar ƙauye. Yunkura giwa mai kare namun daji, kayi sarki yau duniya ta zamta mu. Ahmadu ne malami ne kai a daina tambaba mai gwadawa ta nuna. Sannu sarkin gobir na isa gauran giwa, Nasirun Bashar na Ali baban gardaye. Ina Hajiya Maryam farin cikin sarki na, ga gimbiya ni zo na ta fashen gwarzonta. Farar uwata Maryam gida ga sarkin gobir, farin ciki na kullum a ce na dai ganta. Mai farin rai kuma mai farar ɗabi'a Maryam, cikin gidan sarki mun sani kowa nata. In ga Hajaru, Asma'u, Aminatu da Fatima, Ihsan da dukka bakin ciki na ya yaye. Yunkura giwa mai kare namun daji, kayi sarki yau duniya ta zamta mu. Ahmadu ne malami ne kai a daina tambaba mai gwadawa ta nuna. Sannu sarkin gobir na isa gauran giwa, Nasirun Bashar na Ali baban gardaye. Ɗiyan sarki ne mutane in kun gane, uba na kirki ne ga shiga 'ya'yan kirki. Ja mu je bakon dole jinin Ummar Sanda, mahassada sun gane a yau ta zantaki. Tela bai san da cikin gari akwai kuɗi ba, Kabiru sai dai har in yana kwana ɗunki. Za ya nemo kaji a kai gida mata nai, saboda murna an fige kaji an soye. Yunkura giwa mai kare namun daji, kayi sarki yau duniya ta zamta mu. Ahmadu ne malami ne kai a daina tambaba mai gwadawa ta nuna. Sannu sarkin gobir na isa gauran giwa, Nasirun Bashar na Ali baban gardaye. Nemi kwano malam rufa wa kanka asiri, ranka bau ba ramno yake tun farko ba. Ina 'yan sarki sai ku ɗauki horo na, kaga wanda bai zama sarki ba bai sha daɗi ba. Kaga kowa bai san shi cikin duniyar gaba, Kabir Kilasi na yarda bai san kowa ba. Banda sarki na taimakon su da sai ragga, duk da hakan amma wa na kai nai ya jaye. Yunkura giwa mai kare namun daji, kayi sarki yau duniya ta zamta mu. Ahmadu ne malami ne kai a daina tambaba mai gwadawa ta nuna. Sannu sarkin gobir na isa gauran
ba idon ka kare kauce garina, kada zare ta katse da mai malla ba ko. Ga sanyi ɗan sarki ana kwanan sanyi, saboda ba sisi na ba sauran iko. Ashe ɗan sarki sai dai ya yi ramsar edi, rashin wadata ta sa yana haushin maiko. Na ga ɗan sarki sai yana ta ɓoyan hannu, ashe wajen gasuyar makwabta ya toye. Yunkura giwa mai kare namun daji, kayi sarki yau duniya ta zamta mu. Ahmadu ne malami ne kai, a daina tamba ba mai gwadawa ta nuna. Sannan sarkin gobir na isa gauran giwa, Nasirun Bashar na Ali baban gardaye. Iwana ya banto sai karfi bai jiki ba, wani ɗan sarki can da rama ta ya ɗunka. Gashi ya birariya shaddar samiyan goro, kuji kwarin wake sun hana mai shan iska. Tunkiya ta cizo nan akuya ta jawo, shige gida don shanu suna nan bayan ka. Na ga 'yan yara suna kuwa sun bi kwarkwada, suna faɗin mai waka muna neman maye. Yunkura giwa mai kare namun daji, kayi sarki yau duniya ta zamta mu. Ahmadu ne malami ne kai, a daina tamba ba mai gwadawa ta nuna. Sannan sarkin gobir na isa gauran giwa, Nasirun Bashar na Ali baban gardaye. Iwana sunanka na ainihi yana ta bacewa, saboda yaran ƙauyen kunai majan more. Gani na rugo da nufin ko zan yi taimako, ina ganin jajjayen ido sai nissare. Wani lalle sunan ga na mai tara bika, daga kare ka rikide a yau ka zan kure. Bani ba kai Allah kada ya sada mu da kai, cikin gari mai waka na ce koma ƙauye. Yunkura giwa mai kare namun daji, kayi sarki yau duniya ta zamta mu. Ahmadu ne malami ne kai, a daina tamba ba mai gwadawa ta nuna. Sannan sarkin gobir na isa gauran giwa, Nasirun Bashar na Ali baban gardaye. Wance kura misa kike shiga harkata, kabiru ni ko can ba ni son wargin cizo. Ga ruhewa ta nan ina kurin gero, da ni taho buɗa a yau ya zambar zo. Tun da wargin haka ne a yau ni na yaushi, je ga sarkin gobe ina samo zozo. Mun taho da wushi za muna wajen noma, da mun ka duka sai ga hauya ta karye. Yunkura giwa mai kare namun daji, kayi sarki yau duniya ta zamta mu. Ahmadu ne malami ne kai, a daina tamba ba mai gwadawa ta nuna. Sannan sarkin gobir na isa gauran giwa, Nasirun Bashar na Ali baban gardaye. Yan sarki kala-kala ne wallahi na sani, cikin yan sarki na ga mai kwana zaure. 'Yan uwa dai duk sun yarda da zaben Allah, shi kuma sarurin ya kadaice ya ware. Dan sarki lalle in dai bai zan sarki ba, bakin ciki ba ya barin sa to sai ya jure. In